turƙa shi. Masu sauraro sai ku zo na tsaf domin ku ji sabon takaddama da ya sake ɓarkewa tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, musamman ma yanda shugaban ƙasar Chadi wato Brigadier Abdurrahman Chani yake zarge-zarge akan gwamnatin shugaba Tinubu wato shugaban ƙasar Najeriya, inda yake cewa tabbas yana zargin sa domin suna haɗa kai da wato shugaban ƙasar Faransa domin su ƙirƙiri 'yan ta'adda wato na Lakurawa da kuma ƙara kafa wato muggan ta'addanci a ƙasar Najeriya domin su je su cimma wato ƙasar Nijar. Za dai ku ji inda Majalisar Dattawa ta Najeriya za ta yi bincike game da wato zargin da shi shugaban ƙasar Chadi ya yi a game da wato Lakurawa. Take za su fara bincike wato a game da zargin da ya yi na Faransa tana ƙoƙarin shiryawa Nijar wata manakisa a ƙasa. Za dai ku ji gwamnonin Najeriya za su kai ziyara wato garuruka kamar Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara, inda za su je su bincika wato zargin da shi wannan shugaba na ƙasar jamhuriyar Nijar yake yi akan Lakurawa, da kuma ƙara tantancewa su gani da gaske akwai Lakurawa da kuma 'yan ta'adda a yankin ko kuma babu. Amma sai dai wani abu da yake ƙasa, inda za ku ji shugaban ƙasar na Nijar ya ce ba lallai ba ne su yi bincike, kuma a bari ma idan sun yi binciken za su iya zuwa su ga ko akwai ko kuma babu. Idan sun tabbatar akwai, su rufawa wato shugaban ƙasar Najeriya bisa ga yadda suke goya masa baya, kuma duk a ƙarƙashinsa suke. Inda za ku ji shi dai wato shugaban ƙasar Nijar yake cewa tabbas Faransa da kuma Najeriya sun haɗa baki a wani ƙauye domin su ƙirƙiri wani 'yan ta'adda domin su zamanto matsala ga wato ƙasar tasa. Inda za ku ji maganganun na wato shugaban jamhuriyar Nijar ya janyo cece-kuce, inda mutane suke ta maganganu a kafafen sada zumunta, inda waɗansu suke goyon bayan Tinubu, waɗansu kuma suke goyon bayan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Amma har kawo yanzu Tinubu dai bai ce uffan ba akan wannan zargi da ake masa, inda za ku ji zargin guda biyu yake masa, inda yake cewa wato ya haɗa baki da shugaban ƙasar na Faransa, sannan sun ƙirƙiri 'yan ta'adda a wasu ƙauyuka na Lakurawa inda suke zuwa suke cutar da wato ƙasar Nijar. A bayan nan sun yi ƙoƙari sun kai wa sojojin Nijar hari, inda suka kashe mutane sojoji 10, daga bisani kuma su sojojin suka kashe mutane 15 nasu, inda suka bi bayan su amma ba su cin masu ba, suka samu suka tsere. Sauraro, wannan shine ƙarshen rahotannin. Fatanmu Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya sa kuma duk mai ƙoƙarin rusa ƙasarmu Allah ka karya